Hello my friend, welcome to my channel House Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my videos on time. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu akan Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Yawwa mun dawo kenan insha Allah. Shi dai da mun menene ke wannan abubuwan da man duk ka cire shakka, duk abin da baka tunani cikin duniya, duk wani abu wanda baka tunani cikin duniya sai ya kasance, duk abin da baka tunani cikin duniya sai ya kasance. Alhamdulillah dai ga mu cikin Allah ya kai mu sallah babba kuma alhamdulillah ga mu inda ake dan zawa ka huta ka dan yi giyoyin ka wanda ka dade ba gani ba gashi duk dai kuna gani ka gani a gane ka duk dai gashi nan kowa yana gani alhamdulillah. Yawa shi abin da ke da ko yanzu can a can harko da aka shirya wannan abin da aka shirya shi an shirya shi ne da a ƙara ma ɗaya ƙarfi kawai menene kake kallo mutum sai ƙarshen shi ya ƙare haka ƙarshen shi ya ƙare yana ganin ƙarshen shi ya ƙare kawai menene mi kenan yana ganin kamar har yanzu bai koya ma ɗanshi ba yadda ake kamar mai Allah mutar da ɗanshi bai koya ma ɗanshi ba yadda ake ko cuta ce ko abu na kirkire mutum ne kamar shi ne yake son yanzu a koya ma ɗaya ko da dai sun wuce wayan ba sa dare sun wuce su ɗiyan sun san yanzu yadda za su yi su ta da mulki ta haka amma kamar hangen da aka yi can baya in aka ta ba koya ma ɗaya haka ba mulki ko ya kuce ga hannu ko kuma ya ƙin daɗi yadda ake yi. Yawwa sai a kalli wannan a gani kuma ka fahimci abin da ke da kai matsalar da aka samu menene kai wannan mulkace na gobara da suka samu wannan mulkace can an taso cikin jahiliya da aka taso sauran kabilu da suna ganin sauran kabilu ba san abin da suke da su abin da suka san abin da suke da sun ga dan wuri an taru akwai mutane ko yaya ne akwai mutane to ba abin da suke kulare su azan masarauta su rike ga masarauta su ce ta sace wagga duk wani mutum da an hisewa da ba a hisewa ba wani abin da suke fata ya kasance da suke control wannan zai kasance suke control to shi kenan ka san shi ne ke menene wannan abu mulki kamar mulki menene ke mulki in ka tsaka diba yana da daɗi karkashin kafirci kamar menene ko mutum in ya sa zina gaba kamar in ka saka diba kamar yadda gobara suka sa zina gaba sai zina sun lamunce mu zina to kaga suna mulki in suna zana ba wanda za a fahimta abin da ke da kuma ba za a kuma koda sun lahi shine tunda yanzu in ka tsaka diba yanzu kamar yanayin da muke ciki me yake kallo kaga yanzu wannan sarkin na sai sabuwa suna gani ko da dare ko da rana ko da wani lokaci ko wani time za su yi tsakanin su da shi su je su daidaita su ga wannan abin shi kenan na yanzu dai kan menene ka san kamar yarda da kai menene aka yarda an yarda shi yanzu an abu ko da lokaci fitina za ta ware tsakanin da mutane ko da lokaci kowa ya lamunci mu ya san ko lokaci fitina za ta ware tsakanin da mutane wannan mutanen kuma su abin da suke kallo can suna kallon menene wannan abin ba komai ne ba da karfin mu mun zamu yi wanga abin menene za ka kallo ka san suna sabon mutane wanda kwakwalwar su rihe take kamar menene ka ce wanda suke akwai jahilci gare su menene akwai jahilci gare su abin da ake ne akwai jahilci ga wannan abin da za ka kallo za ka ga a yi mummunan lahi wanda lahin da aka yi kyan shi ma a tashi mutane kalar su ga faɗi a tashe su sai ka ga daga wani mai gari sai sarki su kaɗai za su zo su kashe wata kuma ta kasu ko haƙin ka ya hito ko haƙin ka bai hito ba sun kashe wannan magana bakin nan za a kashe magana
shikenan kuma abin da ke da kai kuma an gama komai kuma ba za a komai kuma shikenan sai a hange gaba da kun gane ko dan a ƙara shi ne dan a ƙara yin abin sai ai kokari yanzu kamar tsakanin su kaga yanzu wanga mutane da aka zo haka kaga gari ɗaya muke kuma matsalar da ake samun gobara na cakire abinda suka sa gaba gurin su dai gurin su kana tare da su auri matarka su kai gidansu su ayi kana ganin su suna ganin ka ba za a koyi ba sai dai menene abin da za a yi sai dai in mutum ya gane ka kawai zaune ba za zuwa wurin ko kuma kai ka gane zaune ba za ka zuwa wurin ba in ya tashi ka ce kai tsakanin karfi ba gaisawa sai wata guntuwar gaba sai ga yadda abu yake mutane ba sai kawai menene ko wannan abu kullum na hudu kawai menene in mutum yayi mummunan lahi kawai menene mutum yayi mummunan lahi ko yayi lahi to ya gani kana ganin kamar abu ya wuce shekara 1 2 3 4 har zuwa shekara 30 dan gaba bakin ta shekara 30 ne tsakanin mutum da mutum shekara 30 ake ana gaba hwada ma haka ake shi tsakanin mutum da mutum tsakanin ƙasa da ƙasa ne ake haura ma amma tsakanin mutum da mutum shekara 30 kuma kana yin haƙon mutum shekara 30 cir ana haƙon mutum inda yare ni wallahi ba na hatan cikin kowa ba na hatan ya mutu ko ka gane wanga mutanen banza sabon kafirai yan tsauni sabon kafirai kenan masu kawo mayan cakire kuna ganin kamar kuna da wata fawa wani a ƙarya ne ba wata fawa da ke gare ku kuma yan tsauni ku cire shakka ka ku galihina wallahi yan tsauni ka ku galihina ba ni lahi kudi lahin da ya muku in musu wannan shege dan shege kafir muna kufar shege dan shege dan tsintuwa wanda gaba da in yi bincike uban shi ya gwada mai ya bincike uban shi ko uwa shi dai kamata bincika za ta faɗa mishi daga inda ya to irin halin da ya to ciki shi yake aikata ma'ana abin da ke da kai in tsawon kun gina magana kanku ba wa kan wani kanku gaskiya kun ga abin da za ku kallo kinan wanga shi ya muku wala ko kun fahimta shi ya muku wannan abin ku ga lahina ko kuma ku ga lahin wani wala ga wanda ya muku shekaru da suka ban taɓa yi ba ku ba ku mutanen takira da lokaci kuna kawo ban taɓa magana kan wani ba kai ni magana ke sawu ma ka ɗauki wala ni ba taɓa mutum ya sawu ya ɗauki wala ba gare na shi ba amma ku shirɗi in ka kuskura ka shiga hanya ta ka cire shakka duk wani abin da baka tunani duniya ka kasance kuma ku fahimci abin da ke da ba ni kadai ke da zuciya ba kowa yana da ita sai dai akwai abu ne wani cikin kwakwalwar shi ya san wani abu wani bai san wani abu ba wani ya san wani abu wani bai san wani abu ba dan magana gaskiya kai fahimci abin da ke da ko wallahi gobara ba mutane kirki ba wallahi gobara ba mutane kirki ba suna da kai ku fahimci abin da ke da ko yanzu gobara a duniyar nawa ga duniya in suka da a ce da addini da biyan bukatar su gona za a zaba ciki in dai suka san bukatar ta za ta biya Allah za ce to biyan bukata ya addini gare su za a ci addini yanzu ga sunan in ka diba kamar menene cikin wanga garin yan iska maki Allah kafin rai asalin zina cakirakin ta za ka kallo cikin cakirmi za ka kallo mace za ka ganin mace za ka ganin haihuwa 7 8 ba a barin ta wuce kai matsalan ma da suka samu tare cakirmi ne suka samu za ka ganin mutum waren ɗan shi za ka ganin waren ɗan shi ya saki mace ya zo ya aura mutum waren ɗan shi malam waren ɗan shi zai sakin mace zuwa aura ba abinda za ka kallo kenan ɗai kenan na biyu sai me za ka kallo na biyu matsalar da babban matsala ma za gani mutum za ganin warin baban shi cakir ha a cakiri mutum warin baban shi warin baban shi sakin mace zuwa aura an kuma bai aura za ganin yaro karami za ganin mace mijinta ko ya ta bada yake samun ruwa mata asiri za ganin yaro karami tana lamunci mai jikanta yana kawo mata damma yana zanar ita a cikin cakira ke wannan abu kuma ni ne ke faɗa wanka ba in akwai ƙarya nake yi kuma kwansan da nake sai a bincike ne ko kuma akwai inda ake rubutu ka rubuto in ƙarya ne sai gani sai a maida maka sai ka gan haka ne dai kenan to abin da za ka luto yanzu mutum da ke wanga abin to ya ne za a shirya da shi in ga mutum ya shirya da shi sai irin shi ne in dai ba irin shi bane ba ya za ka shirya da shi to dan haka na ku ga ni tsakanin da ku magana wai a shirya kai in akwai wata kiyayya a duniya wadda ta ke wannan to tsakanin da ku ni ina fatan Allah ya sauko ta tsakanin da ku ina son kiyayya ha illa masha Allah tsakanin da ku da ku da jinsi na da ku wallahi ina son kiyayya tsakanin da ku illa masha Allah dan ku fahimci abin da ke da kai na sani ana zama tare gobara lalle na sani hakika yadda nuna ku ni na nuna ku kiyayya ta kirki na ce ba san kuma gashi nan na nuna ga ainihin me ke sunan ta wannan media kirki na zo na nuna ku ne kuna tsakuna dan cikin kuna man da akasarin kuma tsorata ne
kan mene ne ku kuna son ku yi zalunci kuma ku toshe abin shikenan shirya ba za a yi ba abadan ba za a shirya ba ka cire shakka ba za a shirya ba kuma akwai wata kiyawa fiye da wagga in akwai wata kiyawa ko Allah sauko da ita ni tsakanin da ku kiyayya illa masha Allah ba ni son ku cire shakka ba ni son wallahi ba ni son in ka san ina son san alade na shekara 30 wanda ya dauki kahoshi in ka san ina son to ina son wallahi ka san ina son shi wanda ina son wannan abun haka yake da sauran mutane masu kawo muku mutanen tsoro wannan abun ka cire shakka haka yake in ina son ga ina son ku yawwa tsinin ku albarka da ku da wayan ku da kakannin ku kuna azauta sarauta kuna control wajen maradi kuna ganin ku ne mai ya duk yan iska ana ba ku shugabanci ku rena mutane ku tunanin ku kadai ne mutane ko su ba mutane ba in ana da sai ma in ana da sai aniyar kabila ta banza ba to ku ne kabila banza kuma gaba dai abin da za ka kallo mutane ne suka ci ba san aikin da suke yi ba in mutum shiga ne ka nuna mashi babu iko ka nuna mashi babu iko ko ba iko ba ka nuna mashi kwata iko ba sai ma ka san akwai wani iko ke magani akwai wani ba sai magani ka nuna tsakanin da mutum babu iko kuma abin da za ka kallo me za ka kallo mutum da ke zama da bai za ka gwada mai kai ka gwada mai wani bakin duniya ka gwada mai kai ne ke ba ka san shi ba ka san abin da kake ba wallahi ka san in ka san abin da kake ko ba ka shiga hanyar wanga kuma akwai magana ɗaya ka cire shakka billahi la ilaha illa in dai ku ne wani gogoran takir ku duk inda na gamu da mutum ko gida ko na wallahi na gamu da mutum ya cire shakka komai sai ya hore tsakanin da shi